Turƙashi. Masu saurare ku gyara zama tsaf domin jin sabuwar waƙar Naziru Sarkin Waƙa mai taken Gwarzon Soja Cani. Sabuwar waƙar da ta fara kaɗe social media a halin yanzu. Masu saurare kada ku bari a baku labari. Ina a ƙasar jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso. Kuna ta ina ne da kuma da 'yan Najeriya. Musu ya baba Cani. Matso gaban tibin ku ta talabijin da kuma da wayoyinku na handset domin kuma ku mallaki wannan waƙar mai taken Gwarzon Soja Cani. Amma masu saurare kafin mu kama wannan waƙar a cikin wannan shirin nawa daidai wannan lokacin za mu so da kasance wannan shine fage nan zuwa na farko cikin wata shi mai kai ku yi subscribing ta ramar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu a koda yaushe zai mun dora ta na wannan alama kuma kan bidiyon namu da lakin wanda ba masu saurare ba mu kawa hakan ne kadai ki karin wannan ƙarin gwiwa kuma ku zafafan labarai da kuma da waƙoƙi a cikin wata mai albarka mai taken wasiƙa. Ana wata ga wata ana bi daga dare yayi shin da gaske sarkin mawaƙan wasan Najeriya na sarakai wato Dina M Ahmad wanda ka sani sarkin waƙa yayi wannan waƙar mai taken Gwarzon Soja Cani ko bai ta ba shin da gaske a halin yanzu dai wato dai shi ma zai sarkin waƙa ya fara waƙe Cani ko bai waƙe ba. Masu saurare kuma sannan a hankali ƙarƙashin wannan bidiyon namu domin ku je da wani abu yake ƙarshe. Amma kafin nan halin yanzu dai tabbas babu wannan waƙar mai taken wato dai Gwarzon Soja Cani wanda a ce sarkin waƙa ya yi ta sai da mutum ba ku zuwa nan gaba to me bi to fa sarkin waƙa zai iya wannan waƙar mai taken Gwarzon Soja Baba Cani. Amma shin ɗan ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso kuna goyon baya da kuma dai fatan cewar wato dai na sarkin waƙa M Ahmad da wannan waƙar mai taken Gwarzon Soja Cani kuma kwaso shin masu saurare kuna goyon bayan na zai sashen waka ko da yaya ne. Amma da kada ku manta ba mawaƙi ne ko tabbas ba a halin yanzu dai in dai waka kake nema ta a maka ta waƙar na ta sarakai a koɗa mutum a jinjina shi a kai shi inda bai kai ba to lallai in dai aka zo fannin na zai sashen waka wato da M Ahmad to lallai fa an rufe kofa domin tabbas a halin yanzu dai a Najeriya inda waka kake ta sarakai da sauransu dai tabbas kana bayan da sakin waka to Allah ya samu dace da wannan makawa kasance na wannan cikin anjima masu dare mutalakan lafiya da kwar kullun wasiƙan nan ta kowa.